Lamba, lamba, raina ke ce lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba, lamba, raina kai ne lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kana karin girma. Zuciyar kikin sani farin ciki kike bani, ki sani na ke ce raini cikin abokai. Babu abin da nake shakka, kin yi ce kakar fuska, to da girma kin tuka da miyar sa kai. Kin ce bayarwa ya zama tamkar da adam. Da aka yi ne. Don Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. Kai da ta jago ke ya aka da ku fita ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka na cikin gauran nan saboda kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. ba ku dina kan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kan saga abin su ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ne ce ba. Allah ki dina ce min Laminu ko Ahmadu na can zaki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty ne aikin sani ko zauna to ba ku dina harkar nan ba ya haba ku ji tsoron Allah wallahi da lahi ku tsoron Allah wuta tana jiran duk wanda ya cuci wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba. Haba baby, yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka? Ina da shekara 2 kace, to an ƙara. Na bi ƙari da gudu. A'a ba ruwan. Haba, wallahi ba. Kai. Rashin mutuncin naka a cikin gidana? Da tijo azumi. Kai. A da kayan nan. Ka shiga hankalinka da ni, an ce da kayan. Wallahi Mun isa shege nake. Haba, kai ni ma fa shirye nake. Ni wanda ya taba na shirye nake wallahi. Ka ga ya sa kai an cinye ba za a bada su. Ƙarya ne. Ina kake kai da ne. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gautaccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gautaccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikinsa sosai, domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara suka gaurataccen fim din mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari, ku zo mu kalla tare da kowane fim din mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla kowane fim din mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari, fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare, domin wannan fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya, domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku. Lamba, raina ke ce lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba, raina kai ne lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kana karin girma. Zuciyar kikin sani farin ciki kike bani, ki sani na ke ce raini cikin abokai. Babu abin da nake shakka, kin yi ce kakar fuska, to da girma kin tuka da miyar sa kai. Kin ce bayarwa ya zama tamkar da adam. Da aka yi ne.
Dan Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka ta ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka ni cikin gauran nan sabogin kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. ba ku dina kan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kan saga abin su ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ne ce ba. Allah ki dina ce min Laminu ko Ahmadu na san za ki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty da yakin sani ko zauna tu ba ku dina kan nan ba haba ku tsoron Allah wallahi da lahi tsoron Allah wuta tana jira duk wanda ya cuci wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan bacci a da komai ba. Haba baby, yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka? Ina dai shekara 2 kace, to an ƙara. Na bi ƙari da gudu. A'a ba wani. Haba, wallahi ba. Kai. Rashin mutuncin naka a cikin gidana? Da tijuwa azumi. Kai. A da kayan nan. Ka shiga hankalinka da ni, an ce da kayan. Wallahi ba zai yi ba. Ki haƙuri. Mun isa kai ne nake. Haba, kai ni ma fa shirye nake. Ni wanda ya kama ana shirye nake wallahi. Ka ga ya sa kai an cinye ba za a bani su. Ƙarya ne. Ina kake kai da ne. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikin sa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara suka gaurataccen fim mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da wannan fim mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla wannan fim mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska gaurataccen fim mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare domin wannan fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina soyayya ta kana karin girma. Zuciyar kikin sani da aka yi ne Dan Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka ta ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka ni cikin gauran nan sabogin kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. ba ku dina kan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kan saga abin su ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ne ce ba. Allah ki dina ce min Laminu ko Ahmadu na san za ki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty da yakin sani ko zauna tu ba ku dina kan nan ba Haba ku tsoron Allah wallahi da lahi tsoron Allah wuta
tana jira duk wanda ya cuci wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan barci a da komai ba haba baby yanzu akan magana daga kara auren nan ne kake ta daga hankalinka ina da shekara 2 kace to an kara na bi kari da gudu a ba ruwan haba wallahi ba zai yi ba kai rashin mutuncin naka a cikin gidana da tijuwa arziki kai a da kayan nan ka shiga hankalinka da ni an ce da kayan wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi ba in an isa shege nake baba kai ni ma fa shi ne nake ni wanda ya taba ina shi ne nake wallahi ta ga ya sa kai an cinye ba za a ba da su ƙarya ne ina kake kai ne To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikin sa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara su ga wurtaccen fim mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da kowane fim mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla kowane fim mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska ga wurtaccen fim mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare domin wannan fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku ci. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina soyayya ta kina karin girma lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina soyayya ta kana karin girma zuciyar cikin sani wani ciki kike bani ki sani na ke ce raini cikin abokai babu abin da nake shakka kin yi ce cikin fuska to da girma kin tuka da biyar sarakai kin ce ba rabuwa mun zama tamkar da adam da aka yi ne Dan Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka da ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka na cikin gauran nan saboda kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. a babu dina kan nan ba da Allah abu dina ba to idan aka baki yanzu masu kansa ga abin su ba Ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ni ce fa. dalla ki dena ce min lamin ko Ahmadu na san zaki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty ne aikin sani ko zauna to ba ku dena harkar nan ba ya haba ku tsoron Allah wallahi da lahi ku tsoron Allah wuta tana jira duk wanda ya cuci wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan barci a da komai ba haba baby yanzu akan magana daga kara auren nan ne kake ta daga hankalinka ina da shekara 2 kace to an kara na bi kari da gudu a ba ruwan haba wallahi ba zai yi ba kai rashin mutuncin naka a cikin gidana da tijuwa arziki kai a da kayan nan ka shiga hankalinka da ni an ce da kayan wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi ba in an isa shege nake baba kai ni ma fa shi ne nake ni wanda ya taba ina shi ne nake wallahi ta ga ya sa kai an cinye ba za a ba da su ƙarya ne ina kake kai da ni
To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikinsa sosai, domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari, ku zo mu kalla tare da kowane fim din mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla ko na fim din mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari, fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema. Za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare, domin wannan fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya, domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wannan fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari, ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta kuce. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina, soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina, soyayya ta kana karin girma. Zuciyar kikin sani farin ciki kike bani, ki sani na ke ce raini cikin abokai. Babu abin da nake shakka, kin yi shi fitar fuska, to da girma kin tuka da biyar sarakai. Kin ce ba rabuwa ya zama tamkar da adam. Da aka yi ne. don Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka da ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka na cikin gauran nan saboda kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. babu dinar kan nan ba da Allah abu dina ba to idan aka baki yanzu masu kansa ga abin su ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ne ce Allah ki dena ce min Lamin ko Amadu na can zaki cuce na haki wani mun sunan waye zauna in ji kwastan duty ne aikin sani ko zauna to ba ku dena kan nan ba Allah wallahi da lahi mun Allah wuta tana jira duk wanda ya tuju wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba. Haba baby yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka? Ina da shekara 2 kace to an ƙara. Na bi ƙari da gudu. A'a ba ruwan. Haba wallahi ba zai yi ba. Kai rashin mutuncin naka a cikin gidana? Da tijuwa arziki. Kai a da kayan nan. ka shiga hankalin ka da ni, an ce da kayan. Wallahi ba zai yi ba. Mun yi isa shege nake. Haba kai ni ma fa shirye nake. Ni wanda ya taba na shirye nake wakari. Ka ga ya sa kai an cinye ba za a bada su. Ƙarya ne. Ina kake kai da ne. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikinsa sosai, domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari, ku zo mu kalla tare da kowane fim din mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla
ko na fim din mai suna lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska ga wata fim din mai suna lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare, domin wannan fim din akwai nishaɗi sosai, akwai ban dariya, domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wannan fim din wato mai suna lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayero ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina soyayya ta kana karin girma. A zuciyar kikin sani ba haka yi ne. don Allah ka je ka roƙa mishi ka ce taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka ta ku da ganin mutum da abin saki ce a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka ni cikin wannan sabobin kin gane. Kawai fa hoto zan yi na bashi. Ba ku dina kan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kan saga abin su ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ne ce ba Allah ki dina ce min Laminu ko Ahmadu na san za ki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty da aikin sani ko zauna to ba ku dina kan nan ba. Allah wallahi da lahi mun zura Allah wuta tana jira duk wanda ya tutuwa ni wallahi ba zai yi ba. Haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan barci a dada komai ba. Haba baby yanzu akan magana daga kara auren nan ne kake ta daga hankalinka? Ina da shekara 2 kace to an kara. Na bi kari da gudu. A'a ba wani. Haba wallahi ba zai yi ba. Kai rashin mutuncin naka a cikin gidana? Da tijuwa arziki Kai a da kayan nan ka shiga hankalin ka da ni an ce da kayan. Wallahi ba zai yi ba. Mun yi isa kai ne nake. Haba kai ni ma fa shi ne nake. Ni wanda ya taba na shi ne nake wallahi. Ta ga ya sa kai an cinye ba za a bada su. Ƙarya ne. Ina kake kai ne. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikin sa sosai, domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara haska gaurataccen fim din mai suna lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari, ku zo mu kalla tare da kowane fim din mai suna lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla kowane fim din mai suna lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska gaurataccen fim din mai suna lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare, domin wannan fim din akwai nishaɗi sosai, akwai ban dariya, domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wannan fim din wato mai suna lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayero ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku. Lamba
Lamba lamba raina ke ce lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kana karin girma. Zuciyar kike sani farin ciki kike bani, ki sani na ke ce raini cikin abokai. Babu abin da nake shakka, kin yi ce fitar fuska, to da girma kin tuka da niyyar sarakai. Kin ce ba rabuwa mun zama tamkar da adam. da aka yi ne Dan Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka da ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka ni cikin auren nan sabobin kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. a ba ku dina kan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kansa ga abin su ba Ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ne ce fa. dalla ki dina ce min lamin ko Ahmadu na san zaki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty ne kin sani ko zauna to ba ku dina kan nan ba Ya, haba ku ji tsoron Allah, wallahi da layi ku tsoron Allah, wuta tana jira duk wanda ya cuci wani. Wallahi ba zai yi ba. Haba. Ai na yi hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba. Haba baby, yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka? Ina da shekara 2 kace, to an ƙara. Na bi ƙari da gudu. A'a ba ruwan. Haba, wallahi ba zai yi ba. Kai. Rashin mutuncin naka a cikin gidana? Da tijuwa arziki. Kai. A da kayan nan. Ka shiga hankalin ka da ni, an ce da kayan. Wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Ki haƙuri. Ni nan isa shege nake. Haba, kai ni ma fa shirye nake. Ni wanda ya taba ina shirye nake wallahi. Ta ga Ya sa kai an cinye ba za a ba da su. ƙarya ne, ƙarya ne. Ina kake kai ne. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikinsa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Izzasu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara su ga wurtaccen fim mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da kowane fim mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla kowane fim din mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska ga wurtaccen fim din mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare domin wannan fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna Lamba. Kada ku suke a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku ci. Lamba raina ke ce lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba
aka yi ne don Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka ta ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka ni cikin gauran nan saboda kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. ba ku dina harkan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kan saga abin su ba Ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ni ce ba. dalla ki dina ce min lamin ko Ahmadu na can zaki cuce na haki wani mun sunan waye zauna in ji kwastan duty ne aikin sani ko zauna to ba ku dina harkan nan ba ya haba ku tsoron Allah wallahi da lahi ku tsoron Allah wuta tana jira duk wanda ya cuci wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba Haba baby, yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka? Ina da shekara 2 kace, to an ƙara. na bi ƙari da gudu A'a ba ruwan. haba wallahi ba zai yi ba Kai. Rashin mutuncin naka a cikin gidana? da tijo arziki Kai. a da kayan nan Ka shiga hankalinka da ni. An ce da kayan. wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi ba Ki haƙuri. in an isa shege nake Haba, kai ni ma fa shirye nake. Ni wanda ita ma na shirye nake wallahi. Ka ga ya ta. Kai an cinye ba za a ba da su. ƙarya ne Ina kake kai da ni. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikinsa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da kowane fim din mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla ko na fim din mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare domin wannan fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wannan fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina soyayya ta kana karin girma. Zuciyar kikin sani farin ciki kike bani ki sani na ke ce raini cikin abokai abu abin da nake shakka kin yi shi cikin fuska to da girma kin tuka da niyyar sa kai kin ce ba rabuwa ya zama tamkar da adam. da aka yi ne Don Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka ta ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka ni cikin gauran nan saboda kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. ba ku dina harkan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kan saga abin su ba Ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ni ce ba. dalla ki dina ce min lamin ko Ahmadu na can zaki cuce na haki wani mun sunan waye zauna in ji kwastan duty ne aikin sani ko zauna to ba ku dina harkan nan ba ya haba
ku ji tsoron Allah wallahi da lahi ku ji tsoron Allah wuta tana jira duk wanda ya cuci wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba haba baby yanzu akan magana daga kara auren nan ne kake ta daga hankalinka ina da shekara 2 kace to an kara na bi kari da gudu a ba ruwan haba wallahi ba zai yi ba kai rashin mutuncin naka a cikin gidana da tijuwa arziki kai a da kayan nan ka shiga hankalinka da ni an ce da kayan wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi ba ki haƙuri mun isa shege nake haba kai ni ma fa shi ne nake in wanda ya taba ana shi ne nake wallahi ta ga aka sa kai an cinye ba za a ba da su ƙarya ne ina kake kai da ne To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikinsa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara suka gaurataccen fim din mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da kowane fim din mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla kowane fim din mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara suka gaurataccen fim din mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare domin wannan fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku ta lafiya na Sala 24 ta ku. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina soyayya ta kina karin girma lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina soyayya ta kana karin girma zuciyar cikin sani da aka yi ne don Allah ka je ka roƙa mishi ka ce taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka da ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka ni cikin gauran nan sabobin kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. ba ku dina kan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kan saga abin su ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ne ce ba. Allah ki dina ce min Laminu ko Ahmadu na san zaki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty ne kin sani ko zauna to ba ku dina kan nan ba Allah wallahi da lahi mun zura Allah wuta tana jira duk wanda ya cuci wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba haba baby yanzu akan magana daga kara auren nan ne kake ta daga hankalinka ina da shekara 2 kace to an kara na bi kari da gudu a ba ruwan haba wallahi ba zai yi ba kai rashin mutuncin naka a cikin gidana da tijuwa arziki kai a da kayan nan ka shiga hankalinka da ni an ce da kayan wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi ba ki haƙuri mun isa shege nake haba kai ni ma fa shi ne nake in wanda ya taba ana shi ne nake wallahi ta ga aka sa kai an cinye
cinye ba za a ba da su. ƙarya ne Ina kake kai ne. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikin sa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara su gaurataccen fim mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da wani fim mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla wani fim mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska gaurataccen fim mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare domin wani fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina soyayya ta kana karin girma. Zuciyar kikin sani farin ciki kike bani, ki sani na ke ce raini cikin abokai. Babu abin da nake shakka, kin yi ce cikin fuska, to da girma kin tuka da biyar sarakai. Kin ce ba rabuwa mun zama tamkar da adam. Da aka yi Dan Allah ka je ka roƙa mai shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka ta ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka ni cikin gauran nan saboda kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. ba ku dina kan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kansa ga abin su ba Ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ni ce ba. dalla ki dina ce min lamin ko Ahmadu na san zaki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty ne kin sani ko zauna to ba ku dina kan nan ba ya haba ku tsoron Allah wallahi da lahi ku tsoron Allah wuta tana jira duk wanda ya tuji wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba. Haba baby, yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka? Ina da shekara 2 kace, to an ƙara. Na bi ƙari da gudu. A'a ba ruwan. Haba, wallahi ba zai yi ba. Kai. Rashin mutuncin naka a cikin gidana? Da tijuwa arziki. Kai. A da kayan nan. Ka shiga hankalinka da ni, an ce da kayan. Wallahi ba zai yi ba. Ki haƙuri. Mun isa shege nake. Haba, kai ni ma fa shirye nake. Yau wanda ya taba ana shirye nake wallahi. Ta ga ya kaca, kai an cinye ba za a ba da su. Ƙarya ne. Ina kake kai da ni. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikin sa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara su gaurataccen fim mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da wani fim mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla
muku wani fim din mai suna lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska gawartaccen fim din mai suna lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare, domin wani fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya, domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayero ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku ci. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina soyayya ta kana karin girma. A zuciyar kikin sani farin ciki kike bani, ki sani na ke ce raini cikin abokai. Babu abin da nake shakka, kin yi ce kakar fuska, to da girma kin tuka da biyar sa kai. Kin ce ba rabuwa, mun zama tamkar da da aka yi ne. don Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya ga da ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka na cikin gauran nan sabobin kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. a ba ku dina kan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kan saga abin su ba Ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi don Allah na bashi. Ba Laminu na ni ce fa. dalla ki dina ce min lamin ko Ahmadu na san zaki cuce na haki wani mun sunan waye zauna in ji kwastan duty da aikin sani ko zauna to ba ku dina kan nan ba Ya, haba ku ji tsoron Allah, wallahi da lahi ku tsoron Allah, wuta tana jiran duk wanda ya cuci wani. Wallahi ba zai yi ba. Haba, ai na yi hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba. Haba baby, yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka? Ina dai shekara 2 kace, to an ƙara. Na bi ƙari da gudu. A'a ba ruwan. Haba, wallahi ba zai yi ba. Kai. Rashin mutuncin naka a cikin gidana? Da tijo arziki. Kai. A da kayan nan. Ka shiga hankalinka da ni, an ce da kayan. Wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Ki haƙuri. Mun yi isa shege nake. Haba, kai ni ma fa shirye nake. Ni wanda ya taba ana shirye nake wallahi. Ka ga ya sa kai an cinye ba za a ba da su. Ƙarya ne. Ina kake kai da ne. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gawartaccen fim din mai suna lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gawartaccen fim din mai suna lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikinsa sosai, domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara haska gawartaccen fim din mai suna lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari, ku zo mu kalla tare da wannan fim din mai suna lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla wannan fim din mai suna lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska gawartaccen fim din mai suna lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare, domin wannan fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya, domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wannan fim din wato mai suna lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku ci. Lamba
ne Dan Allah ka je ka roƙa mishi ka ce taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka ta ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka ni cikin gauran nan sabogin kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. ba ku dina harkan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kan saga abin su ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ne ce fa. Allah ki dina ce min Lamin ko Ahmadu na san za ki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty ne kin sani ko zauna to ba ku dina harkan nan ba haba ku tsoron Allah wallahi da lahi tsoron Allah wuta tana jira duk wanda ya cuci wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba. Haba baby, yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka? Ina da shekara 2 kace, to an ƙara. Na bi ƙari da gudu. A'a ba ruwan. Haba, wallahi ba zai yi ba. Kai. Rashin mutuncin naka a cikin gidana? Da tijuwa azumi. Kai. A da kayan nan. Ka shiga hankalinka da ni, an ce da kayan. Wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Ki haƙuri. Ina isa kai ne nake. Haba, kai ni ma fa shi ne nake. Yau wanda ya taɓa ana shi ne nake wallahi. Ta ga ya Sa, kai an cinye ba za a bada su. ƙarya ne. Ina kake kai da ne. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikin sa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite za a fara suka ga wurtaccen fim mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da wannan fim mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla wannan fim mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska ga wurtaccen fim mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare domin wannan fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku ta lafiya na Sala 24 ta ku. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina soyayya ta kana karin girma. A zuciyar kikin sani da aka yi ne Dan Allah ka je ka roƙa mishi ka ce taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka ta ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka ni cikin gauran nan sabogin kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. ba ku dina harkan nan ba da Allah a ku dina ba to idan aka baki yanzu masu kan saga abin su ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ne ce fa. Allah ki dina ce min Lamin ko Ahmadu na san za ki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty ne kin sani ko zauna to ba ku dina harkan nan ba Haba
haba ku tsoron Allah wallahi da lahi ku tsoron Allah wuta tana jira duk wanda ya tuji wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan barci a da komai ba haba baby yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka ina da shekara 2 kace to an ƙara na bi ƙari da gudu A'a ba ruwan. haba wallahi ba zai yi ba Kai. Rashin mutuncin naka a cikin gidana? da tijuwa arziki Kai. a da kayan nan Ka shiga hankalinka da ni. An ce da kayan. wallahi ba zai yi mun yi isa shauje nake Baba, kai ni ma fa shirye nake. Ni wanda ya taba na shirye nake wallahi. Ka ga ya sa kai an cinye ba za a ba da su. ƙarya ne Ina kake kai ne. To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikin sa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Idrisu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara su ga wurtaccen fim mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da wani fim mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla wani fim mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska ga wurtaccen fim mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare domin wani fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku ci. Lamba, raina ke ce lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba, raina kai ne lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kana karin girma. Zuciyar kikin sani farin ciki kike bani, ki sani na ke ce raini cikin abokai. Babu abin da nake shakka, kin yi ce kakar fuska, to da girma kin tuka da niyyar sa kai. Kin ce ba rabuwa, mun zama tamkar da adam. da aka yi ne don Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka ta ku da ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka na cikin gauran nan saboda kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. a babu dina kan nan ba da Allah abu dina ba to idan aka baki yanzu masu kansa ga abin su ba Ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ni ce ba. dalla ki dena ce min lamin ko Ahmadu na san zaki cuce na haki wani mun sunan waye zauna in ji kwastan duty ne aikin sani ko zauna to ba ku dena harkan nan ba ya haba ku tsoron Allah wallahi da lahi ku tsoron Allah wuta tana jira duk wanda ya tuji wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan barci a da komai ba haba baby yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka ina da shekara 2 kace to an ƙara na bi ƙari da gudu A'a ba ruwan. haba wallahi ba zai yi ba Kai. Rashin mutuncin naka a cikin gidana? da tijuwa arziki Kai. a da kayan nan Ka shiga hankalinka da ni. An ce da kayan. wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi wallahi ba zai yi ba mun yi isa shauje nake Baba, kai ni ma fa shirye nake. Ni wanda ya taba na shirye nake wallahi. Ka ga ya sa kai an
cinye ba za a ba da su. ƙarya ne Ina kake kai da mai To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikinsa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Izarsu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara su ga wurtaccen fim mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da kowane fim mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla kowane fim din mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska ga wurtaccen fim mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare domin wannan fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da fim mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku. Lamba raina ke ce lamba ta daya cikin raina soyayya ta kina karin girma. Lamba raina kai ne lamba ta daya cikin raina soyayya ta kana karin girma. Zuciyar kikin sani da aka yi ne don Allah ka je ka roƙa min shi ka ce ya taimaka ya ban aron kayan da yake hannunsa. kai da ta jako ke ya aka da ku fita ganin mutum da abin sa kice a baki kika ma sani ko ba na ci bane to dalla ko ki kara saka na cikin gauran nan saboda kin gane Kawai fa hoto zan yi na bashi. babu dinar kan nan ba da Allah abu dina ba to idan aka baki yanzu masu kansa ga abin su ba Ba ma za su gani ba, kawai hoto zan yi dan Allah na bashi. Ba Laminu na ne ce ka. Allah ki dena ce min Lamin ko Ahmadu na san zaki cuce na haki wani mun sunan mai zauna in ji kwastan duty ne kin sani ko zauna to ba ku dena kan nan ba ku ji tsoron Allah wallahi da lahi ku tsoron Allah wuta tana jira duk wanda ya cuci wani wallahi ba zai yi ba haba ai na hakuri ma da na bari ma tun daga lokacin da aka fara wannan mitan ban ci a da komai ba. Haba baby yanzu akan magana daga ƙara auren nan ne kake ta daga hankalinka? Ina da shekara 2 kace to an ƙara. Na bi ƙari da gudu. A'a ba ruwan. Haba wallahi ba zai yi ba. Kai rashin mutuncin naka a cikin gidana? Da tijo azumi. Kai a da kayan nan. ka shiga hankalinka da ni an ce da kayan. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Ki haƙuri. Mun isa daidai nake. Haba kai ni ma fa shi ne nake. Ni wanda ya taba na shi ne nake wallahi. Ta ga Ka ta kai an cinye ba za a ba da su. ƙarya ne. Ina kake kai da mai To mai saurari ranar 28 ga watan Janairu insha Allah za a fara haska wannan gaurataccen fim din mai suna Lamba a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a cikin Shoprite garin Kano. Insha Allah za a fara haska gaurataccen fim din mai suna Lamba. To mai saurari wannan fim din mai suna Lamba fim ne wanda yake da nishadi a cikinsa sosai domin ko wannan fim din an hada jarumai da dama kamar irin su Ado Gwanja, Adam A Zango, Umar M Sharif, Aisha Najam wacce aka sani da Aisha Izarsu da dai sauran jarumai. Hakika wannan fim din mai suna Lamba insha Allah ranar 28 ga watan Janairu za a fara haska shi a Film House Cinema da ke Ado Bayar Mall a garin Kano a cikin Shoprite da za a fara su ga wurtaccen fim mai suna Lamba. Mai saurari kada ka sake a baka labari ku zo mu kalla tare da kowane fim mai suna Lamba. Fim ne wanda yara za su iya kalla, manya za su iya kalla, kowa da kowa zai iya kalla
wani fim din mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari. Fim din Lamba ranar 28 ga watan Janairu zai zo a Film House Cinema da kuma Platinum Cinema za a fara haska ga wata fim din mai suna Lamba. Ku zo mu haɗu da ku domin mu kalla tare, domin wani fim din akwai nishadi sosai, akwai ban dariya, domin ku an haɗa jarumai da dama a cikin wani fim din wato mai suna Lamba. Kada ku sake a baku labari ranar 28 ku zo mu haɗu da ku mu kalla. Da wannan muke cewa sai kun zo mu haɗu da ku a Film House Cinema da ke Ado Bayero ranar 28 ga watan Janairu mu kallo da mai suna Lamba tare da ku. Da wannan muke cewa bisalam ku huta lafiya. Nasara 24 ta ku.